din nan? A bikin suna. Ya sunan fim din nan? A bikin suna. Wane ne wannan? Kamal S. Alkali. Wace ce wannan? Maryam Yahaya. Wace ce wannan? Amina Ahmad. Wace ce wannan? Ummi Gombe. Wane ne wannan? Musa Abdullahi mai sana'a. Wace ce wannan? Wace ce wannan? Me jego? Ummi Gombe. Wane ne wannan? Dan Juma Salisu. Wace ce wannan? Wane ne wannan? Kabigi wallahi. Wane ne wannan? Ismail Ibrahim. Wane ne wannan? Wane ne wannan? Wane ne wannan? To wane ne wannan? Shamsu Glow. Wane ne wannan? Shamsu dan iya. Tare da naku MC Malam Ibrahim Sharukan. Ya sunan fim din? A bikin suna. Suna tare da